Dakata bari mutum guda ya yi min magana. Me ya kawo ku? Wallahi Alhaji mulkin ga naka a matsayinka na shugaba na Najeriya wallahi ba ma yi har. Kai shiru da bakin ko ga manya ne. To yanzu na san dama abin da ya kawo ku. Bari na san abin da zan muku yanzu. Mu da mutane kuma. Ga wannan ku. This man! Alhaji abin gara ka muna in Allah da ka ci gaba da mulki kenan insha Allah har abada amma kai kare na mana da wayo in ba kare na mana da wayo ba in dai muna samun irin ku to za mu ci gaba da mulki. Wannan sabbin kaya ka sai Alhaji sabbina wallahi lallai a rinka martaba manya ka gane ko wayancan su ka ta batun su. Allah dai ka riga Alhaji. Salamu alaikum. Kai, dala ina Alhaji. Dubi mumu. Dala Alhaji nake tambayar ku kun kyale ni mana. Kai malam ka dame mu, tun dazu ka dame mu da tambayar mu kai Alhaji. Lahiya kana tambayar mu Alhaji. Wallahi ta shahe. Mina na shahe. Ba komai ciki wallahi ta shahe. Mi shahe. Wallahi. Baka da komi? Wallahi ina kudin da Alhaji ya baka? Ba Alhaji ya baka kuɗi ka ansa ba? Ni ma na gani mana Alhaji ya baka kuɗi. Ya zaka ce mana baka da komi? Ta shahe gaba ɗaya ban da komi. Wai ka dame mu mana ta shahe me ta shahe? Ina dai Alhaji da Allah. Alhaji yayi gida. Mu ma mina da ka ganin mu gaba ɗaya irin duk shahohu ne. Duk shahohu mu ma ta shahe. Ta shahe duk ta shahe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.